Agora meu quando lá tá fito. Asle. Asle siga. Ka ganka ba Muhammad. Sai mai in ki zo nan dawo nan din sai da kake ganin ta kuma bacci Allah ya bacci da kai kana sa mata ne nan da gura ita ne wannan shi san ta gura shi a ayo